To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka faɗa, tushen tarbiya ta gari shine dai a samar da gida na gari, uwa ta gari, uba na gari. Akwai aikin uba, akwai aikin uwa. Kowa in bai yi aikin sa ba za a ga tasiri akan yaro. To kuma sai an fahimci juna cewa aure ibada ne, aure soyayya ne, aure alheri ne ga miji da mata, aure kuma hanya ce ta gina al'umma. Malamai, yan kasuwa, shugabanni, dattijai, yan boko, duka daga cikin gida ake fitowa, daga aure ake fitowa. So irin aikin da aka yi a cikin gida irin sa ne ake ganin tasirin sa a waje. To da kan aka gino mutane gurbatattu, to dole al'umma za ta gurbace. In an gino al'umma ta gari, to nagartar za a yi ta gani. To shi yasa musulunci ya bada mahimmanci a wajen zaɓin aure, a cire son zuciya in za a yi aure, a zaɓi macen da aka tabbatar ta fito daga gida mai daraja, sannan kuma tana da tarbiyya, an bata tarbiyya daidai gwargwado, kuma mai ilimi daidai gwargwado, kuma wacce take za ta taimaka maka wajen samun tarbiyya ta gari a cikin gidanka. Kuma ko kaka mutum ya bi son zuciyarsa, ko iyaye suka bi son zuciya, ko shi mai neman aure, ko wacce take neman aure bata samu wanda ya kamata ba, to za a samu matsala. Kuma an aure bata samu wanda ya kamata ba, to za a samu matsala. Kuma an ga matsala, to za a samu matsala. Kuma an ga matsalan nan, ka ai kuka da kowa, domin akwai shawarwari sun fi dari na manzo Allah, duk da aka yi watsi da su, kuma ba yadda za a yi awon ya lafiya. To aure dama, kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwa guda biyar da ya kamata a lura da su ga namiji. Su ne na farko, asluhu, daga ina ya fito, me asalin tushensa, da garinsu, da iyayensa, da danginsa, domin a san da wa ma za a haɗa alaƙa. Sannan na biyu, a kula da addininsa. Wasu sun zo neman aure, sai yake tambayinsu, wani addini kuke yi? Suka ce ɗawa mu musulmi ne. Nace to ai musulmin ma gida gida ne, shi'a kuke yi, ko ɗariƙar tijaniya, ko ƙadiriya, ko izala, ko ku me kuke yi dai? Nace saboda in aƙidar ku bata zo iri ɗaya ba, manufar ku bata zo iri ɗaya, fahimtar ku bata zo iri ɗaya, za a iya samun matsala. Yanzu wani yana aƙidar shi'a, kuma ita yarinya babanta ɗan izala ne, wasu kuma ya ganta ya ce yana so, kuma suka same ni. Nace to ai ba zai yi wannan auren naku. Nace kamata ya yi, ke me kike yi? Tace izala. Nace to ki je ki nemi ɗan izala. Kai me kake yi? Yace shi'a. Nace ka je ka nemi shi'a, shi ne za ku zauna lafiya. Amma aka yi wannan auren a haka, akwai abubuwan da take girmamawa wanda kai baka girmama, akwai abubuwan da za ta faɗa wanda za su yi maka ciwo, akwai wanda za ka faɗa ya yi ciwo. Sannan ce in aka haihu, ‘ya’yan maza a zo a samu matsalan, wa za su bi? Za su kai su makaranta? Tun da an zo makaranta, akwai makarantu na Islamiyya wanda ko ne an gina su akan irin aƙidan nan. To uwa za ta kai su, ko ko wajen uba za a kai su? Saboda haka za ku yi ta cin karo. Amma na ce shawara ce wannan nake ba ku. Amma in kuka ce dole za ku yi auren ku ba ruwa na, amma dai na san matsala za ta yi tasowa, za a yi ta cin karo a wajen fahimtar ku da kuka yi, da kuma abubuwa da sauransu. To kaga wannan, dole a san gida gidan abubuwa, kuma a san irin addinin mutum, da ma yadda yake riko da addinin, ya ya fahimce shi, ya yake kallon ma addinin tukunna, ba ma yana addinin, yana ma addinin ko baya yi. Da yawa yanzu zaka ga an yi aure, sai matar ta ce ta gano baya sallah, ko baya yin jam'i, ko kuma ba sallah sai ya ga dama yake yi, ko kuma baya yin ta akan lokaci. To kaga daga lalata sallah, kai ka san gida ya lalace. To waɗannan abubuwan duka iyaye wasu ba su la'akari, ko kuma yana shaye-shaye, ba a tsaya an yi bincike ba, sai an auri yarinya sai dinga jibga mata duka, ƙarshe sai ya zo a tarar yana shaye-shaye. Wataƙila abubuwan da ya zo da su ya rufe wa iyaye ido, ba su tsaya sun kalli waɗannan janibin ba. To kaga wannan abin na biyu, addini. Sannan muka ce a kalli hali. Hali ne yana da muhimmanci, shi ne abu na uku. Asali, hali, addini. Sannan na huɗu, sana'a da aikin yi. Mutum bai da sana'a, ka ɗauki ‘yarsa ka bashi, to ka san ka ƙara wa gidanka kwano. Cewa in kana ci da mutum uku, yanzu sun zama huɗu. Kuma daga nan ne kuma za a tafi ragon suna ma, kai za ka yi kuɗin haya, kai za ka biya, in masan gidan ta cika, kai za ka kwashe duk komai, kai za ka yi ta yi sauransu. In ka san za ka iya wannan, to sai ka yi. Amma ya kamata a ba mutum mai sana'a, ba wai mai kuɗi ba, mai sana'a, mai zuciya, wanda zai fita ko da kwan itace ya yi, ya zo ya ba matarsa abin da Allah ya sauwake, kuma da mata san abin da yake da shi, bai ɓoye mata ba. Sannan na biyar, gwajin lafiya. Wannan gwajin lafiya da ba a yinsa, amma kuma an yi magana a kansa.
duk littafin fiqi in ka duba zaka ga yana suna magana akan uyub wata ta'alluqu bil mar'ati wata ta'alluqu bil zawj malaki da wannan gujugujin da ake yi da asali ma addini ke ai to ko ba shi da asali ai malamai sun ce idan aka yi aure aka ga ciwo a raba to kaga ashe in za a iya sanin ciwon kafin ai kaga an huta yanzu askari a cikin littafin askari ya kawo cututtuka guda 13 biyar mata ne suke da wannan ciwuka biyar maza ne suke da wannan ciwuka sannan akwai uku kuma wanda maza suna yi mata suna yi to sai suka ce su wai a fada wa mijin tana da ciwon kafin ai auren idan ba a fada ba sai da aka yi auren to shi in an tare to duk kudin da aka kashe waliyinta da ya boye wannan abin shi zai biya shi ko miji yana da khiyari ko ya ci gaba da zama ita haka ko ya sallame ta sannan a biya shi kudin sa tunda an boye masa in kuma abin da yake za a iya neman magani ne to sai a jinkirta zuwa shekara guda a nemi magani in ba a samu ba shi ma sai a kashe aure saboda su abin da suke so cututtukan da suka kawo na fili ne misali hauka sai zama mijin mahaukaci ne ko matan mahaukaciya ce ko ta taba yin haukan ta warke ta zauna a gidan mahaukata ko ya taba zama a gidan mahaukata haka ya kamata a fada don wani haukan ba ta fiya gaba daya wani dalili yazo sai ya sake haukacewa wanda sake haukacewa ko kuma ya zama haukan yana tasowa lokaci bayan lokaci to kara ka san mahaukaciya ka aura ko ki san mahaukaci kika aura da aka ranar da hauka ya taso ba wani boye boye to sai suka kawo misali baras da juzam shi juzam shi ne kuturta da take daddatse yan yatsu zaka ga dan yatsa da ya fita daya suna fita gaba wasu tsaya a gaba ta uku wasu a gaba ta hudu wasu gabobin gaba daya su kare sannan jiki ya kumbura to suka ce wannan shi ma idan akwai kuturta akwai ciwon to ya kamata shi wanda zai aura ya san kuturwa ya aura ko ta san kuturu ta aura akwai kuma baras shi ko kumbura jiki yake ya dinga kumbura yana laushi ana dannawa ya dago da sauransu to kaga waɗannan ciwuka ne na da na zahiri to sai zama ciwukan sun karu ko kuma akwai ciwukan da ake gane su ta hanyar bincike kaga ashe kenan an tafi akan mazhabu fuqaha na sanin ciwo kafin ai aure an huta da duk azo ana waye cuci wani wa zai biya kuɗi a'a wannan yarinya tana da ciwo iri kaza kuma yanzu za a iya sani ko ta boye za a iya sani ta hanyar bincike yanzu misali jiya wata ta bugo min waya daga Abuja ta ce malam da Allah ina roƙon kai min addu'a Allah ya bani miji nace miji ne biki samu ba tace hudu duk suna fitowa ASAS ne ni ma AS ce duk hudun da suka fito da an je test sai a tare AS ne ni ma AS ce to sai likita su ce tunda AS ne ni AS ne shi akwai yiwan zamu iya haihuwan SS ya dauki S daga gurina ya dauki S daga gurinsa ko ya dauki SA daga gurina S daga gurinsa ko ya dauki AA din ma zai iya yiwa zai iya yi wasu samu duka uku ko ya dauko tunda uwarsa tana da A babansa yana da A watakila zai iya samun AA din tana da S yana da S zai iya samun SS din tana da AS yana da S zai iya daukan A daga daya dauki S daga daya saboda haka tsoran wannan yasa kawai suka ba su shawara akan cewa kawai kasi aure to kaga da ba a sani ba aka yi auren haka abu yazo sai a ce kaddara ne amma tunda ana da ilimin da za a iya sanin wannan genotype din kaga kamata ya yi irin su hepatitis B na taba yin wani case akan wannan yara suka yi soyayya shekara 5 har suka gama jami'a suna tare kuma daga baya da aka yi test sai aka ga shi mijin yana da hepatitis B wanda ciwon hanta ne da za a iya dauka kuma ga soyayya ta kullu shi yasa kafin a gina soyayyar a fara yin bincike don idan soyayyar ta riga ta ginu sai ka ji mutum yana cewa ni ko zan mutu yanzu wani yamin waya daga wata jiha yake cewa sun kulli da yarinya sun shaku sosai sai kuma aka zo aka yi bincike sai aka tarar cewa in suka yi aure su kira za su haifa ita kuma sai ta ce tana son su haka don haka su yi auren ba haihuwa ko kuma in an haihu ita ta yadda duk wahalar dan za ta dauka haka nace ai mace ba za ka saurare ta a wannan ba tunda da ta fara shan wahalar ta kace ai kuma tunda kana da wata mata ta haihu ita yanzu ta zo a ce ba za ta haihu ba ka buɗewa kanka kuma ta kofa sabon rigima dan haka kawai dai ina ga a hakura to kaga za a iya gano wani sannan kuma ana iya yanzu a hepatitis din nan wancan da aka samu matsalar sai muka yi shawarci manyan likitoci sai suka ce za a iya bashi maganin da zai warke
zuwa watanni kaza ko wanda kuma ba za ta dauka ba ita to sai suka muka bar su zuwa lokacin suna bashi maganin har suka ba mu tabbas cewa yanzu ana iya daura musu aure ba matsala to kagan an san abu wannan za iya maganin sa ko za iya kare kai irin kuma yanzu misali irin su HIV shi ma na samu irin wannan case din ita mijinta yana da HIV ita ta sani suna zaune aka je aka yi test sai aka ga shi mijin yana da HIV ita ba ta da shi matar sai suka ci gaba da zama a haka to kuma sai ya zo zai ƙara aure da zai ƙara aure sai ce ba ta yadda ba shi kuma ya ga yawa bacce zai ƙara din yana da HIV ta yadda sai nace to ya hada ne da ita a waya ya hada ne da ita nace to ke ya zaki aure mutum bayan ya ga muke na da ciwo tace ai na sani malam ni ma'aikaciyar lafiya ce nurse ce asibiti nake aiki an koya mana yadda zaka zauna da mai HIV ba tare da ka dauka ba nace to nace to ban yadda da karatun kike kadai ba na nemi wani babban likita na buga masa waya wanda ya san harka sosai yace mu eh yanzu an ci gaba in dai har an san da ciwon akwai hanyar da za a ba a zauna zaman aure har haifi yaya ba tare da shi daya daga cikin ma'auratan ya dau ciwon ba ko ba tare da dan da aka haifa shi ma ya dau ciwon ba amma fas dokoki ne sai an bi su diddika an bi su daki daki to ita tunda tayi wannan karatun ita za ta iya bin wannan dokokin kuma